Salamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci ya zaman gida. Allah ya ba mu wucewa lafiya. Ina ta so in yi video akan Instagram hacking din nan, mutane suna ta turo request, sannan kuma abin ya fara yin yawa. Kana bacci kawai da ka tashi da waya ka sai dai ka bude ka ga an yi login ɗinka out daga Instagram account ɗinka. To me yake jawowa, menene matsalar? Akwai matsaloli da dama da suke jawowa, da dai ni ba ethical hacker bace ba, social media expert ce ni, amma bisa ga matsalolin da nake fuskanta koyaushe na mutane, so na yi kokari na dan yi research akan yadda mutum zai kare kanshi daga hacking. Sau da dama ana hacking din accounts din mutane da yawa, amma dai ni ba zan iya cewa ga dalilin da yasa hackers suke yin abin da suke yi ba. Dama duk inda ake akwai bata gari, dole za a sami bata gari. To amma ni a yadda na fuskanta da yanayin yadda nake mu'amala da mutanen da suke kawo complaint an musu hacking, yawanci sakacin mu ne. Zaka ga kai kawai creating account ɗinka ka bar shi, ko email address ɗinka ma baka buɗe, an turo maka email zaka bar bunch of emails da yawa, zaka sa password yar kaɗan kawai ka share ta ka rabu da ita. So irin wayannan abubuwan wani sa'in kuma ka ga mutum duk ya bi matakan kariyar amma an sami wannan matsalar. To a wannan video din zan yi kokari in dan yi mana highlighting yan matakan kariya, wato security tips da zamu bi mu kare Instagram account mu daga hacking. Da ikon Allah insha Allah in aka bi wannan steps din za a sami yadda ake so. To Instagram sun bada security tips din su. Zan karanto kaɗan daga cikin major security tips ɗin da suka bayar, wato matakan kare account. Za ku iya duba instagram.com/security, ku shiga website ɗin ku ƙara karanta Instagram, ko kuma kawai za ka iya googling ma kawai ka saka how to protect my account from hackers. Za ka ga tips ɗin da suke bayarwa. Na farko dai, idan za ka yi protecting account ɗinka, ko in za ka kare account ɗinka daga sharrin hackers ɗin, kai picking a strong password. Kamar yadda suka faɗa, pick a strong password, use a combination of at least 6 numbers, letters and punctuations. Ka yi ƙoƙari ka samu strong password mai ƙarfi, wanda tana da combination na nambobi, na letters. Na biyu, change your password regularly, especially if you see a message from Instagram. Kai kokari ka ringa canja password ɗinka akalla duk sati 2, sati 3 ko wata ɗaya. Kana dan hautsina password ɗin, saboda wani sa'in Instagram suka lura akwai wani activity da ya faru a cikin account ɗinka. In kun lura za ku ga suna turo muku messages, za ga sun turo maka email, there is something suspicious on your account, ko kuma su gaya maka cewa wani ya shiga account ɗinka, ko wani ya yi login account ɗinka lokaci kaza, har ma da irin waya kaza a wuri kaza. So idan ka lura da wannan message, in ya taɓa faruwa da ni, na shiga na ga wani ya yi login account ina a Lagos da wata waya iPhone kaza, ne maza sai na je Instagram, ne maza na canja password ina, na je email ina na canja password. So haka za ka yi, ku ringa kokari kuna duba emails ɗinku. Yawancin ku ba kwa duba emails ɗinku. Akwai mutane da zan ce ka duba emails, Instagram sun turo ma email su ce ai ni ba na duba email. To in ba kwa duba email ɗinku, wataƙila ma sun turo muku alama, alert na cewa fa wani abu yana so ya faru a Instagram ɗinku, ba ku lura ba har aka yi hacking account. Na uku, never give your password to anyone you don't know. Kai ko da ka san mutum ma, ko business ɗinku tare kuke, you have to be very careful with giving out your password. Ko kuma shiga waya, a ramin waya ka in shiga Instagram, za ka iya manta ko ya manta, so you have to be very careful da wannan. Na hudu, sun ce turn on two-factor authentication for additional account security. Two-factor authentication din nan, inda za su turo maka wasu codes ne, za su turo maka da yawa. Idan kai applying din shi ma yana taimakawa. Idan ka shiga profile ɗinka, ka shiga settings, ka shiga security, za ka je wurin da za ka ga turn on two-way authentication. To anan za su turo maka wasu code. Duk sanda wani zai shiga account ɗinka, zai login account ɗinka, sai an tura masa wayannan codes. Two-factor authentication ɗin yana da matukar muhimmanci, za ku sa shi. A wani video ɗin nawa zan yi mana dalla-dalla akan yadda za mu applying two-factor authentication ɗin nan. Abu na kusa da na ƙarshe shine make sure your email is secure.
change password frequently. Sun ce make sure email ɗinka, email address ɗinka ka sa password kwakwara. Abinda na faɗa a farko shi ma zama na strong password ne da shi, yana da password mai ƙarfi wanda mutum zaka iya mixing da numbobi da letters da kuma characters irin su hash, su question mark, su quotation, irin dai characters dai ka iya mixing ɗinsu wanda automatically ana ɓoye ma hackers irin wa'annan characters ɗin. So kai making sure email ɗinka shi ma password ɗin shi is strong, kuma shi ma kai ƙoƙari email ɗinka ku ringa canja password ɗin frequently, akai-akai kuna ɗan jujjuya password ɗin. Sai abu na ƙarshe, log out of Instagram when you use a computer or phone you share with other people. In kuna sharing waya da mutum, da ka shiga Instagram ɗinka ka shiga account ɗin ka fita, da ya shiga ka fita. Duk wa'annan ana magana ne akan local hacking, wa'anda local mutanen ka su za su iya maka hacking ko su ma wasa rere da account ɗinka. Sa'an nan kuma idan ka shiga Instagram ta browser, akwai wanda suke shiga Instagram ta browser ko kuma su je su signing up wani link ya kai su cikin wata browser din wasu. Kun san akwai irin link din mutane da zaka cike kai ka browser, kai login din Instagram ɗinka ta cikin browser kamar Chrome ko Opera. To kar ku using remember me box, akwai dan tick in kai gama login in za a ce remember me. To kar kai amfani da remember me in kai amfani in ka shiga Instagram ta website ko ta wani browser. Abu na ƙarshe zan karkare da think before you authorize any third party app. Su wane ne third party apps? Kwanaki na yi bayani akan su wane ne third party apps, applications inda ba na Instagram ba. Ba zan kama sunansu ba, amma akwai su irin kamar linking apps, irin su reposting apps, apps inda they are connected with your Instagram directly, wanda sai ka yi signing in din password ɗinka da username ɗinka kafin kai using ɗinsu. So you should be very careful da sa details ɗinka irin wannan applications. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ga masu matsalolin hacking ɗin nan, ana ta contacting ɗina, ni dai ba ethical hacker bace ko cyber security expert, amma ina da mutane da we can collaborate with them a irin wannan matsalar ta taso. Allah ya rufa mana asiri. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing wannan video din saboda zai yi mutane da yawa amfani.